Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake haduwa a wannan gida na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da muke kawo takaitaccen jawabi akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ummatul mu'minin. Mace ta hudu mai girma mai daraja ita ce Nana Hafsa binta Umar bin Al-Khattab. Nana Hafsa a gidan Umar dan Khattab, halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. Kai ma dalla da waɗannan mata masu albarka. Nana Hafsa ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya girmama ta. Domin akwai wani abu da ya faru mai muhimmanci da ya kamata mu sani. Lokacin da mijinta ya rasu, Sayyidina Umar a matsayinsa na uba mai nema wa yarsa miji na gari, sai ya kokarin ya aurar da ita. Ya bujirawa da Sayyidina Abubakar ita. Sayyidina Abubakar da yake dattijo ne sai dan kau da kai yayi shiru. Ya kai wa Sayyidina Usman. Sayyidina Usman Allah ya kara musu yadda da yake ya ji cewa za a bashi ƴaƴan Annabi ko ƴan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ƴan Annabi da ƴan gidan Umar wane mutum. Sayyidina Usman ya ce ya hakuri. Ashe Sayyidina Abubakar ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ambata cewa yana san Nana Hafsatu. Bai gaya wa Umar ba dan kada ya yaɗa sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ce baya son ta ba dan kada Annabi ya fasa kuma shi kuma sai ya aure ta. Saboda haka sai ya shiru. Rana ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son Nana Hafsa. Ka duba ka ga wani girma, ka duba ga wani karamci. Saboda haka wannan Nana Hafsa din ita ce Allah ya saukar da suratul tahrim akanta. Ita ma ba don komai ba saboda abin da ya faru tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Hafsa ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 20 a duniya. Nana Hafsa Allah ya kara mata yadda tana da wato wasu abubuwa da Allah ya yabe ta da shi. Sawwama qawwama, ma'ana mai yawan azumin nafila ce sannan kuma ga qiyamul layli. Daga cikin falalarta ita tace ta ajiye mushafin Qur'ani wanda aka taskace shi aka rubuta shi a wajenta, ta rike shi amana shekara 10 har ta damƙa wa Sayyidina Usman ibn Affan Allah ya kara masa yadda. Nana Hafsa din nan manzo sallama ya sake ta, amma Allah ya aiko da mala'ika Jibril ya sako ya ce a mai da ita domin tana da darajar azumi da qiyamul laili, kuma aka ce da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matakka ce a gidan aljanna. Allah ya yi bikonta. Nana Hafsa baiwa Allah ce, ga haƙuri, ga karamci, ga kawaici. Nana Hafsa an biya sadakinta uqiya ko dirhami guda 400. Nana Hafsa ta gaji mahaifinta wajen gaskiya da amana. Nana Hafsa ba ta iya rufi abu in ya dame ta za ta faɗe shi. Mana irin mutanen da ake ce musu frankly ne, za su fito su yi magana a fili ba sa kullaci. Nana Hafsa Allah ya kara mata yadda ta rasu bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 45 lokacin halifancin Marwan bin Hakam wanda shine ya mata sallah. Ta rasu tana da shekara 60, sannan ta rawaito hadisai ɗai har guda 60. Nana Hafsa Allah ya kara miki yadda, Allah ya kara miki daraja da ɗaukaka, Allah ya ji kanki ya ji kan mahaifanki, Allah ya kara ɗaukaka, ya kara mana son waɗannan bayan Allah ummatul mu'minina, matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Masu zagin ku kuma Allah ya shiryar da su idan za su shiryu, idan ba za su shiryu ba Allah ya mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.